kai sanata daga ka gama gwamna kai sanata. Kauran Bauchi za mu kai sanata. A jam'iyyar mu mai rogo. Tun da wuri bana za mu yi shuka. Daga ka gama gwamna kai sanata. Tukwicin sanata Bauchi mun baka. A jam'iyyar mu mai rogo. Mai nema shi yake samu yan uwa ni ina gidan. Mai kuɗi ɗan Abubakar Ja'far na Ilela mai ambatan. Jam'iyya ta tallar ta nai da mara APM Fatin Bala. Masu yin jam'iyyar musun dace. APM mai tambarin rogo. Dan Bauchi an san ta kaura ce. Sai Yakubu da Mahamudu gwamna. Yakubu gwamna Mahamud Dufti. APM mai tambarin rogo. Wannan fahadin a Bauchi mun dace. Sai Yakubu da Mahamudu gwamna. Sakon Alhaji Nau Abbas da Baba Wuro Siniya aku ce. Direban kaura da odilin kaura suka ce Adamu na yowa karra. Sanatan Bauchi da gudu kaura ne. Gwamna da mataimakin gwamna mai Yakubu shi da Mahmud.